waɗansu abubuwa guda hudu da malaman sunna suke ambaton su dangane da kabari. Akwai abin da ake ce fitnatul qabr, akwai abin da ake ce dagtatul qabr, akwai abin da ake kira azabul qabr, akwai abin da ake kira na'imul qabr. Idan ka ji an ce fitnatul qabr, jarabawar cikin kabari, kowa a cikin mu sai an masa jarabawa, kuma kowa sai ya ci jarabawar kafin ya wuce. Abu na biyu shine daqatul qabr, shine wato wata damka ko wani kamu da kabari ke yi wa kowa. Abu na uku shine azabul qabr, azabar cikin kabari. Daqatul qabr daban, azabul qabr daban. Daqatul qabr ƙasa ta cikin kabari ita ke yi wa mutum, azabul qabr kuma mala'ika ke yi. Sannan abu na hudu shine na'imul qabr, ni'imar cikin kabari ga wanda ya cancanta.